Abba record. Da hannun sa buɗe kyauta ta fiya kirga. Combat ya yi wa ɗaiɗaiku sannan kuma ya yi wa zuga. Combat jarumi na mazaje an san sha filin daga. Combat ku buga mini ganga. Combat na ta wake garanga. Combat ya sanya dashe in bani da ranar ɗiba. Combat in an yi surace ai kaga zufa an sharba. Combat kusar yakin mu ita in ta bi sai ta harba. Combat muka raba. Combat ya fito shi mu zaɓa. Combat matsayin gwamna ni dai ban ga kamar Combat ba. Combat yanayin aikin shi ni ban ji yana gajiya ba. Combat dan ya bayar yau ai gobe ba za ya hana ba. Combat da akwai shi da tarba. Combat bai san rowa ba. Combat jinya ta mutane ne bai ji kamar ya bari ba. Combat hidima ta marayu kuma shi ya zame musu baba. Combat ta kuɗin makaranta dai ɗalibi bai goka ba. Combat Ali bai kibiya ba. Combat bai dan ya bari ba. Combat in albarka ce Ali ya bi su inna da baba. Combat ya shuka nagarta kuma ta yi tsiro ban girba. Combat a jihar sa ta Gombe san bai da abokin gaba. Combat magana ba zambo. Combat guji fa me gyambo. Combat ai yau ai gobe shine ka zame mana sabo. Combat rusuna wayaye aikin haka ya zama sabo. Combat tafiya da gwani na kuma yin tafa sai mai rabo. Combat walafa a jaridu. Combat da kuɗi da takardu. Combat ba san yi shiru ba ku ji zane ba wa jakadu. Combat su ne gudumawar duk mace ko na muradu. Combat himmar aiki ne daga kun zama maryar daddu. Combat jarumai ne zarata. Combat masu sada zumunta. Combat Alhaji Gudu Adam kaji iyayen kyauta. Combat badan ayaba ba shi rafi yake yi wa bauta. Combat ya gagara gasa ne dan haduwar mabukata. Combat garkuwa ga mutane. Combat bulo mai nasara ne. Combat da rabon shinkafa ai shi ne raye tukwane. Combat Muhammad Baffa daga kai fitila duhu ne. Combat gata na matasa kuma kai kakata da na zaune. Combat ya rike aikinsa. Combat na ji baka da wasa. Combat na sako ba Musa Ismail dan aniyarsa. Combat nufin Allah ne kai tushe har kai rasa. Combat shi ne ya rika ma ka zamo inuwa ga matasa. Combat matasa